wali hadha aqul mala yace dan wannan yasa nake cewa inna mimma tajibu lalle daga cikin abin da ya wajaba mura'atuhu a kula da shi, daga cikin abin da ya wajaba kulawa da shi li ɗalibin ilmi ga ɗalibin ilimi shine addifa'u an shari'a, ba da kariya ga shari'a. An fahimta ko? Ba da kariya ga shari'a. Idan fannasu, don haka su mutane fi hajjatin masa suna cikin tsananin bukata ilal ulama zuwa ga malamai, fiye da yadda suke da tsananin bukata zuwa ga sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro da hukuma gaba ɗaya a cikinsu, don ta ba su kariya ga mutuncinsu da dukiyarsu da rayuwarsu. To haka suke buƙatar kuma malamai don su ba su kariya ga addininsu da aƙidarsu da ibadarsu. Kun fahimta ko? Li'ajali, me yasa malai ce saboda an ya ruddu ala kaidil mubtadi'in, su dinga raddi akan kaidin 'yan bid'a. Kuma wani aikin sai dai su ɗin. Irin aikin da suke ɗauke da shi abin da za ka kula a nan. Su kaɗai fa, kuma ba su buƙatar fa a irin wannan wajen mu gane, ba su buƙatar wai sai sun haɗa kai da wani ɓatacce don su yaƙi wani ɓataccen. Wannan kuskure ne babba, maja. Kun fahimta ko? In yanzu duk ahlus sunna duk za su iya da waɗannan ɓatattun, duka za su iya su kaɗai wallahi. Wallahi. Ba sai sun nemi agaji da taimako wai wajen yakar wani batacce babba da wani batacce na ƙasa ba, wallahi ba a bukata. Wannan shi yake jawowa kuma su ɗin su lalace, saboda sun yi mu'amala da waɗannan ɗin, su ma sai su lalace, su tasirantu da su. Kun gane ko? Irin abin da ya faru kenan a wancan, illar ce take bibiyan su har yanzu, illar majar da suka yi. To ba a buƙatar wannan. Duk lokacin da wani ɓatacce ya taso, kai ku bar ma batun cewa wai a kama shi a kulle. Kun fahimta ko? Kuma bar batun wannan. Saboda wannan ɗin kuma kaman kuna koya musu ne. Kuma ran da duk wani abu ya haɗo ku da su ce a kama ku a kulle, amma a yi magana akan hujja, a zo a sa littafi a karanta a yi raddi akan wannan ɓatan. Kun fahimta ko? Amma bar shi. Kun fahimta ko? Amma bar sa. Ai ta raddi akan wannan bata nashi, amma malaman ba su yin haka, ba za su yi karatun ba, ba za su yi raddin ba, sai dai kawai su ce wai hukuma ta kama shi ta tsare. To wannan matsala ce, ba a buƙatar a yi maja, kuma ba a buƙatar a ce wai lalle hukuma kowanne gudunmawa ta kenan kuka bayar, in dai haka ne ku malaman. Wanne irin gudunmawa kuka bayar ta ɓangaren abin da ya shafi dasa makarantu da kuma sanya littafai a majalis ɗinku da masallatanku don ku karanta ku rabe wancan ɓace-ɓacen, wanda gudunmawa ka bayar ta wannan ɓangaren. Ku kun taɓa ganin inda wani ɓatacce yake zaune a wajen ana karantarwa, malamai sun tsaya suna ba da haƙƙinsu yadda ya kamata, wannan ɓataccen ya yi tasiri a wajen? Ko fa da shi fa ina gaya maka wallahi yi yake kaman gawa, kaman ya mutu babu shi, ba labarinsa, ba ka jin motsin shi kwata-kwata. In dai ahlu sunna suna waje kuma suna aikin da ya kamace su, to dan bid'a ba a buƙatar a ce wai a kama shi a kulle. Magabata haka suka yi, su Sheikhul Islam haka suka yi, rubu suka kai musu. Ina ka taba jin Sheikhul Islam ya ce a kama wannan bid'a a daure? Amma bar sa sosai kuwa, ba za ka ji motsin su kwata-kwata a wajen in dai ana karantarwar. Amma wannan rashin karantarwa ita ce babbar illa. Duk wata guguwa in ta zo, irin wayannan jahilan da ba su zuwa makaranta, wallahi su take ɗiba take kwasa. Amma in dai kana zuwa majalisi irin wannan, Allah kana da kariya, kana da garu, kaman ka shiga wani garu ne, ka san garu aiko ganuwa amintacciya, hisnul hasin, garu wanda yake mai aminci in dai kana zuwa majalisin ilimi. Guguwa ba za ta zo ta me ta kwashe ka ba. Amma wala in ka ga ana guguwa tana ɗiban mutane, irin kowace guguwa ta wata bid'a ta tana kwasar mutane, wanda take kwasa din nan wanda ba su zuwa majalisin ilimi ne. Kun fahimta ko? To kai kuma kar ka zo, kun ji na gaya muku ko wallahi duk aikin za mu iya.
duk aikin da malaman ahlus sunna za su tsaya wayannan kungiyoyin duk da suke hada kai wai su yi maja Allah duk za su iya faɗa da su, ina gaya muku wannan, kuma duk za su yi nasara a kansu. Ai gaskiyar ce suke karantarwa su ko ita suke bayaninta, ba su bukatar sun yi maja da kowa, su ba ma su yadda da kuɗin ba, kuma in kun yi din mamajan ku ne za ku cutu, kuɗin da kuke da tatacciyar aƙida, kun fahimta ko ku ne za ku cutu. Kullum idan aka ce maka an yi mu'amala tsakanin ɓata gari da mara gurbi da mutumin kirki, Allah mutumin kirkin yake cutuwa. To ya ma za ka kai kun yi maja mun yaƙi wani da kai, ya za a yi ni kuma in zo daga baya in yaƙe ka, in yaƙe kai ma fa abin yaƙar ne. Duk wani ɗan bid'a in kuna magana akan inkarin hadisi, duk ɗan bid'a yana inkarin hadisi, Allah duka suna yi, ko dai inkari kulli ko juz'i, wani yana inkarin ne duka, wani kuma wasu yake inkari. Ahlus sunna shi kadai ne yake sallama wa hadisan manzo Allah gaba daya, da wanda ya mai daɗi da wanda bai mai ba. In dai magana ce ta manzo Allah shikenan kawai ya sallama. To dukkanin su ba abin rushewa ne, baki ne da baki. Ku fahimta ko? To ka yadda kawai da Allah cewa shi zai baku nasara, ku tabbata akan abin da kuke kai na gaskiya, duk za ku rushe su. An fahimta ko? To kuma ba a buƙatar kuma a lokaci guda fa da ahlus sunna suke wannan aikin, su raddi wa wancan, su raddi wa wancan, su rusa wancan, a lokaci guda kuma mu gane wasu kuma sai suka kasa fahimtar su tsaya kuma ta ci gaba da karantar da sunna. Allah duk za su iya. Ku yi raddi wa 'yan bid'a kuma ku karantar da sunnar, ku karantar da ibada, a ga ɗalibanka sun san bid'ar da kyau kuma sun iya ibada, suna da aƙida ingantatta. To wani kuma wai kawai sai ya shagala da raddin. Shikenan sai ka ga ɗaliban idan ka zo masail wanda suke na aƙida da tauhidi ƙanana ma sai ga basu fahimce su ba. Mas'ala na ibadat, fiqhu na ahkam, hukunce sai ga suna da matsala anan. Saboda kullum malamin raddi kawai ya shagala da shi. To su yan bid'a din sun gano haka kake kai baka da seti da an jango lokaci kenan zaka tafi, to wai yaushe zaka daina raddin kenan? Akwai ran da dama wani dan bid'a bai zuwa da wata bid'a? Aikin kai kadai ne to? Wani ya dauka kamar shi kadai zai iya aikin kawai dole. Aikin musulunci ai kaman kan daki ne. Kowa ya tara can, wancan ya tara can, abin da ake bukata kenan. A lokaci guda da kake raddi ga yan bid'ar nan, ɗalibanka suke kyamar bid'ar, to a lokaci guda kuma ya kamata a samu ɗaliban naka sun san sunnar su da kyau, sun san aqidar su da kyau, kuma sun iya ibada. Kun fahimta ko? In an zo da masail na ibadat, sun iya sallah da kyau, sun iya tsarki da kyau. Mas'ala ta rabon gado inda za a kawo ta majalisin bakin gwargwado akwai wanda za su yi. Amma wani wallahi matsala karama in za a zo da ɗaliban ba su santa ba, amma kuma za a ga suna shegiyar aqida ga menene adawa da ƙungiyoyin bata. Za ga suna kin shi'a da kyau, suna kin sufaye da kyau, suna kin yan kalakato da kyau, amma kuma su ba su fahimci aqida su da kyau ba. Kun fahimta ko? To irin wannan duka kuskure ne, duka kuskure ne. To ni na kasa gane me dalilin da yasa suke kawai zaka ce wai dan kana so ka tabbatar da wani jaribin sai kawo fatar da wani, ko dan shi wancan bangaren ya fi kawo supporters ne, followers, tunda shi fada ake yi ko? Ka san su mutane fada suke so kullun su ji ana ta yi, in dai ana ta fada to su kullun za su yi ta me, za su yi ta liking, za su yi ta zuwa su zo kallo. Ina gawa maka, shi yasa wanda kullun shi rigima kawai yake so a ta yi. Kun fahimta ko? To Allah ya samu dace, to duka za a iya wannan din, a gane sassaitawa ake, ai wancan duk za a iya. Malai ce wasa'iri ada illa, da kuma sauran makiya Allah. Wala yakunu zalika, duk wannan fa ba zai taba kasancewa ba illa bil ilmi shar'i, sai an sami ilimi na shari'a sannan za a iya wannan aiki. Al mutalaqqa, wanda aka ciranto shi min kitabillah, daga littafin Allah, wa sunnati rasulihi, da sunnar manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Dole sai an samu wannan.